subhanahu falan yajniya shay'a, ba za su girbe komai ba, ko da an yi addu'a, ko da sun ba da kokari wajen tarbiya, idan Allah bai taimake su ba, bai ba su tawfiki ba, ba abin da za su girbe, ba abin da za su samu. A larabci idan an ce janyu shine cin amfanin kaka, wato ainihin tattara kayan kaka waje guda bayan ya nuna su tanada shi su gyara shi ya zama a hannunsu, kowane lokaci suna iya su ɗiba su dafa su ci, wannan shine janyu, wato ka girbe amfanin aikin da ka yi. To a nan kuma iyaye su girbe amfanin haihuwa da suka yi. Ya ce walizalika, gini akan wannan muqaddima ko wannan bayani, alayka biddu'a, yake wajibi ne akan ka kalzimci addu'a saboda ƴaƴanka, wattadarru'i ilayhi, ka kaskantar da kanka daga banka da ayyukanka zuwa gare shi, bi an yahdiyallahu dhurriyyatak, ka kaskantar da kanka ka koma ga Allah madaukaki ya shiryar da ainihin zuri'anka, ka nemi Allah ya shiryar da zuri'anka. Karka ce gidanku gidan tarbiyya ne, gidanku gidan Qur'ani ne, gidanku gidan ilimi ne, gidan littafi ne, ai babanku malami ne, ai mamanku ma ba batta baya ba, ita ma kaza ne, ai wane ya sauke risala, waɗannan maganganu na da ne, wannan kalamun la ta'malu. Kai yanzu idan iyayenka suka haka suke, to su sun zama wane an san su, ta kai kuma waye, kai mai katsinana, kuma mai tanadi kai wa zuri'anka. Saboda haka daga cikin abin da za ka yi musu tun kafin ka bar duniya shine yawaita musu addu'a, bi an yahdiyallahu dhurriyyatak, kada a samu mashayi a zuriyanka, kada a samu barawo, kada a samu waɗannan mutane da suna bin gidaje suna kashe mutane suna kwace musu motoci, halin da muke ciki a yanzu. Kar ka samu mutumin da mutane za su ce a'udhu billahi, kada a samu ɗaya daga cikin membobin zuriyanka da yana cutar da al'umma da addini, al'umma suna ta'awuzi suna cewa a'udhu billahi, suna cewa wato ina ma a ce ba haife wannan wane ba. Kada samu irin wannan cikin zuriyarka. Annabi Ibrahim ya yi addu'a ya qala rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati, ya nema wa kansa salaha da kuma zuriyansa. To mu ma mu yi kokari mu samu irin damu hidaya. Yace fa du'a'u min abrazil ashiya'i al-mu'inati ala tarki al-abna ala tarbiyati al-abna, yace addu'a yana daga cikin mabayyanan abubuwa fitattu mabayyana waɗanda suke taimako akan tarbiyantar da ƴaƴa. In an duƙufa da addu'a ba a gaji ba, an yi ta sadakoki, an yi addu'o'i, to Allah maɗaukaki zai saurare ka kuma zai karɓi ijabanka, sai ya shiryar da ƴaƴanka suna iya su fika ma. Kamar yadda mun karanta a baya, Ali ibn al-Fudayl ibn Iyad, Al-Fudayl ibn Iyad asali ɓarawo ne shi, yana ɗan fashi yana kama hanya, Allah ya shiryar da shi ya fi dubban mutane a zahiri shirki da imani da ilimi da tsoron Allah da kuma tabbatuwa akan hanya madaidaici. Shi kuma da Allah maɗaukaki ya tashi azurta shi, sai azurta shi da ɗansa Aliyu, wanda shi da kansa yana cewa ɗansa ya fi shi salaha, ya fi shi imani, ya fi shi shirki, ya fi shi komai a zahiri, baban yana nan ɗa yana nan, kuma ya fi babansa komai. Kaga wannan fadlullahi ne yutihi man yasha, Allah ya shiryar da mu da ƴaƴanmu da iyayenmu duka, har da shugabanninmu, su ma Allah maɗaukaki ya tabbatar da su akan hanya madaidaici. Qala ta'ala wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i aw da'wata ad-da'i aw da'wata ad-da'i imma bi isbat al-ya'i wa imma bi hazf al-ya'i. To anan tazo ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, nan ba akwai wajahi guda biyu, imma bi hazf al-ya'i wa imma bi isbat al-ya'i, idha da'ani aw idha da'ani, to wannan ya tabbata kuma ya halatta. Allah maɗaukaki ya ce wa idha sa'alaka ibadi, wannan aya tana da sababin nuzul. Sababin nuzul shine wasu daga cikin ainihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wasu suka zo wajen Annabi suna tambayansa, suna cewa ya Rasulullah, aqaribun
ربنا فنناجيه أم بعيد فنناديه شن بحل جمو ينا قصة مغانا لشي كوكما آآ من سنشين مشراشي أبامو فتواء كم ونن قلمري إذن بكو سنشين سي مغانا لشي إذن من سنشين سي مشراشي سي الله يباسو أمسا لكنسا يجي وإذا سألك عبادي idan bayina sun tambaye game da ni ina kusa ko bana kusa to anni game da ni Allah to fa qul lahum inni qarib sai aka shafe qul saboda kalman sa'alaka sawa lokacin da an ce an tambaye ka ta kenan ka ba da amsa ka ce sai aka shafe wannan kuma lafazin alqawl wa mashtaqqa minhu ana yawan shafe shi alqur'ani alqur'ani mai girma na'am فإني قريب كتشيد سوني مكوسان شينا إنا كوسا أجيب دعوة الداعي إنا أمسان شيرا مي شيرا الدعاء مي الدعاء لا استغفاري دا أمن كنا نيمان كاريا كنا نيمان أرزكي كنا نيمان الخيرين دبن دبن إذا دعاني دلو كتشينا مي الدعاء يا شراني إذا مي الدعاء يا روكي الله مدعوك كيتو الله مدعوك هينا كوسا باوينا كوسا دا غنغن ذات سبا Allah yana kusa da ilimin sa yana kusa da kudran sa da ainihin bashi'an sa da ainihin ceton sa da mulkin sa Allah yana kusa da wannan ba wai Allah yana ko ina bane ba ayan tana nufin Allah yana ko ina ba aqidan Allah yana ko ina ba ta da bambanci da aqidan wadanda ba musulmi ba duk wanda yace Allah yana ko ina da shi da wanda ba musulmi ba aqidan su iri daya a wannan babi Allah madaukaki yana saman kalarshi wannan shine ya tabbatar cikin sama da aya sama da guda aya 7 ko 6 cikin Qur'ani saboda haka ba za ka ce Allah madaukaki yana ko ina ba saboda wasu suna kafa hujja fa inni qaribun ay fa inni majudun fi kulli makan to wannan gaskiya ba harka ce ta imani ba magana ce ta rashin hankali da rashin ilimi Allah madaukaki yana saman kalarshi amma tasirin sa da ilimin sa da sifofin sa kuma yana ko ina wannan me yake nuna wannan ya nuna idan muka roki Allah yana kusa amma mu sani cewa Allah yana son ka maimaita addu'a ka maimaita bukatunka musamman cikin lokuta masu daraja da kalmomi masu ladabi da kuma rashin gajiya da rashin fushi a zuciya da yaqini da tawakkuli kuma ka dade kana yi to ran da bukatun ta zo in ka dade kana addu'a sai Allah madaukaki ya kaddara zaka samu biyan bukata to in ya baka wannan biyan bukata ba zai karbe ba sai kaga ya bar maka saboda ka wahala ba zai wahalar da kai so biyu ba in ka wahala wajen neman lafiya to ran da ka samu lafiya ce sai dai wani imtihani da baka haka in kana neman arziki ne dan ka taimaka to ran da ya baka kuma ya baka kenan ba zai karbe ba amma zaka dade kana yi kai kuma idan ka samu kuma kai ta yi ko da ka samu biyan bukata ka ci gaba da roƙon Allah saboda Allah Allah wato roƙon sa girmama shi ne da kuma bauta masa dan kadan kuma yawan roƙon sa kuma damun sa ne da neman halaka shi kaga akwai bambanci na'am wa min du'a ibadir rahman wa min du'a ibadir rahman yana daga cikin addu'an bayin Allah ar-rahman akwai mutanen cirki da suka yi addu'a sun ce rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina aw wa dhurriyyatina qurrata a'yun وجعلنا للمتقين اماما ودنن متاني سنتي ربنا يا ربنا هب لنا كيمنا چوتا چوتا daga ina daga zuri'anmu daga matanmu da zuri'anmu me yasa kan bace azwajina saboda su su suke haifan zurriyatina ya allah kaimana chauta ta bangaren ainihin zuri'anmu matanmu da kuma ƴaƴanmu zuri'anmu kenan yayi mana chauta da me qurrata a'yun ay ma taqarru bihi a'yununa abinda idan mu zai farin ciki da shi matan mu da muke tare da su in ba mutanen kirki ba zama mutanen kirki idan suna da su'ul khuluq waye gari zama mutanen kirki sun canza saboda qiyamul layli yana canza zuri'a sosai in kana yawan qiyamul layli kana yawan kiran Allah ka akan su to nan da naga sun jara kwatsam sai su koma su saurare ka su zama masu addini kaman ka قيام الليل يانا دا تاسيري كما يدى زام كرن تاغا بكتا إن شاء الله نعم سي يا الله كيمانا جوتالك يا لمو ما تالك وما أين يا أمو أبن فرن چكي أبن لذي فرن تامنا إدو قررات أعين
ai ma takarru bihi a'yununa, abinda idon mu za su yi farin ciki da shi, idan mun ga matan mu sai mu ji dadi, idan mun ga ƴaƴan mu sai mu ji dadi. Sai ka gama ce ta rike maka amana, ta rike maka ƴaƴanka, duk abinda kake so ka cusa musu, ita ma tana cusa musu da karfi, su je makaranta, su yi sallah, su tsaftata kansu, tsaftata gida, kada su yi kishi wa junansu. Yana daga cikin kyakkyawan tarbiya, wato ku cire wa ƴaƴanku kishi da juna. Kar wani ɗa ya yi kishi ɗan ƙwansa ya samu wani abu shi ma sai an bashi. Wannan abu yana faruwa, idan aka saya ma wannan wani abu sai wance ya yi kishi ya yi kuka, in ba a saya masa ba hankali zai tashi. To wannan abu yana da illa, gobe zai zama abun faɗa, zai zama hasala, zai zama ƙyashi, zai zama ƴan ƙubanci, zai zama faɗa da yaƙi, zai zama tsafi, zai zama rashin mawadda. Idan wani ya yi kuka saboda ɗan ƙwansa ya samu wani abu shi bai samu ba, to a yi maganinsa. Wato ko da zai yi kuka ba zai samu biyan buƙatansa ba, a hana shi biyan buƙata, a hukunta shi duk matakin da za a ɗauka a ɗauka, saboda mana mummunan ɗabi'a ne. Ai dama da kishi ne yake zama hasada, idan kuka bar kishin da sai ya zama hasada, to in ba a cire yanzu ba gobe ba za ka iya cirewa ba.